sani ne. manta ne faɗa akan san ka ba za na bari ba. Haka ne. Da wani ya ce ba mu dace ba. Na sani ne. Baka manta da rana ta auren ba fasa ba. Na sani ne. Kai zan mace ne kawai dan ba zan rayu ba. Na sani ne. Wai me ke faruwa? Ka sani cikin dimuwa. Daga ka wani canja rayuwa. Ba ka kulawa ba da damuwa. A'a babu komai na faɗa miki, na kula zargi ma kike. Yanzu ki bar ni wannan aiki nake ma yi wa ya gobe ko kwajibi. Rayuwa ta kake wala hani. Dan Allah kawai gaya mini. Ba zan faɗa ba sirri ne, yaɗawa kuskure ne. Kai ka ce sirrin ka nawa ne. Na aminta da kai tuntuni. Alheri ne ya zo mini, ke kuma kin takura mini. Alherin naka nawa ne. A'a wannan da ne ki ɗau wani. Ka san na san ka tuntuni. Na san wannan faɗo wani. Wai me ke faruwa ne? Ke yanzu ministar kuɗi ce take so